ya ce baya jin bulala. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Kano sai baba Buhari da Ganduje. Bagade ya firgita ya ki sai zuwa. kun yi takwas in mai duka ya yarje. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Karyar banza kwada ya ga tumu. Bagade ya firgita ya ki A zuwa. sakon nasu da gawuna ne wannan. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Kwamishinan a garin na kana wannan. Bagade ya firgita ya Ya ki ce ku zuwa. tambayi zula yanzu da safen nan. Bagade ya tsorata ya ki Wai a zuwa. shekara uku zula ina ka tsaya. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Ka yi wa 'yan yankin ka abun kunya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Ba makaranta asibiti ko hanya. Bagade ya firgita ya ki Mutuwa zuwa. ɗaurin aure da gurin jinya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Masallaci koko islamiyya. Bagade ya firgita ya ki Shekara zuwa. uku tun kai babu abin kirki. Bagade ya tsorata ya ki Ba zuwa. wani alhairi na a mamaki. Bagade ya firgita ya Sai ki ka ce zuwa. wa matasa su haɗu su je yaƙi. Kai Bagade ya tsorata ya ki ai zuwa. dole kana ya su yi maka tawaye. Bagade ya firgita ya ki Dan zuwa. kukan matasa war haka ya waye. Bagade ya tsorata A ya baka ki zuwa. birni kawo kwanta mutan ƙauye. Bagade ya firgita ya ki Mu zuwa. dai sai Baba Buhari da Ganduje. Magadi ya tsorata ya ki zuwa. Ƙaryar banza kwaɗa ya ga tumu. Kanawa ne suka ce tsula shekara uku baya ina ka tsaya. Magade ya tsorata ya ki zuwa. Tarera banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Magade ya tsorata ya ki zuwa. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Sarkin je gobe da yau Allah kai ke dafa mana koyaushe. Magade ya tsorata ya ki zuwa. Ga wake ya zuba ɗaya ba da kai ne masanin tushe. Magade ya firgita ya ki zuwa. Allah kai mai duka ne dukkan lamura sun jingina koyaushe. Magade ya tsorata ya ki zuwa. Ga kanawa na roƙo Ganduje Buhari su ba mara ɗakunya. Magade ya tsorata ya ki zuwa. Tarera banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Jira yarda da isa ka daɗa su gurin hasken duka shi na sani. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Manzo abban safiya harken harke shi ne sanadi na sani. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Yaran muka sa ahali har ma da sahabban annabi imani. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Har ma sharafa waliye har ma baba Buhari da kai ya tsaya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Tarera banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Kanawa ne suka ce su sun yi takaicin wanda ranar zakiya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Wai nan sanata ya tafi an yi shekara uku zula ina ka tsaya. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Da rashin kunyar mahadidu a shekarun da aka yi ya zo ya giya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Sai yanzu ya ce zai zo zai ga al'umma kai ka ji abun kunya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Tarera banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Na san wannan lamari ya daɗe yana yi wa jama'a ciwo. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Haƙƙin jama'a ka rike kullum kai dai burin ka ka je yawo. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Shekara ɗaya ce ta rage sai ka kwashi 'yan anshin ka kuje kiwo. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Motar sanata da ka hau bana tilan sai ka sauka a kan hanya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Tarera banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Shekara uku tau da kai ko kan famfo ba inda ka je ka kafa. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Ba aji ba asibiti kuma ba islamiyyar da ka je ka kafa. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Babu zancen kwalbati ko titi ko sabon fol na wutar neba. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. A cikin sanatoci ka zarce kowa amma a abun kunya. Magade ya tsorata ya ki zuwa. Tarera banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Kanawa ke cewa zula wai kana nan ka gudu ka bar su. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Shekara uku tun baka zo ba suna nan ga su da ransu da karfinsu. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Sai yanzu ya ce zai zo dole ne kana za a ji kukansu. Magade ya tsorata ya ki zuwa. Shekara uku tun kenan zula ramuwa za mu yi maka tagaya. Magade ya tsorata ya ki zuwa. Tarera banza kwada ya ga tumu.
banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Kowa ya san matsalar zula ko da yaushe shi ta ya iya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Baya kishin jama'a don kan shi a komai zai yi akwai rakiya. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Kuma ga tsoro ga jan rigima in an kar za shi hau igiya. Bagade ya tsorata ya ki To zuwa. bana mun gane bagade shi zula irin aikin waya shi ya iya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Dare banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Kana sai baba Buhari da ikon mai duka za ya yi maimaici. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Alamai mai ta mana baba Buhari yana mulkin shi da adalci. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Kullum burin shi mu hausaiti a kudin da arewa mu san yanci. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Alamai mai ta da tija ka ba mara da kunya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Dare banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Kadimul Islam kashin gwiwa a Kano ba ka gwada bambanci. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Mata da maza birni ƙauye sun je kai ke musu adalci. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Alamai ta aikin ka yana da inganci. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Mu kanawa ga mu da ganduje birni ƙauye duka ya raya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Dare banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Ga Nasir Gawuna nan sanatan mu na gobe cikin izinin Allah. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Alhaji Nasir tashi fito sanata Allah dafa maka mun kulla. Bagade ya firgita ya ki zuwa. Mama sanata shekara uku ya hau tarkon sama ya lula. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Bana kai za ka yi mana Nasir Gawuna tashi ka ba mara da kunya. Bagade ya tsorata ya ki zuwa. Dare banza kwada ya ga tumu. Kanawa ne suka ce zula shekara uku baya ina ka tsaya. Dare banza ihun kawai. Mu mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Kuma san barin kunya kake dan kana da abun kunya tili. Ƙaryar banza ihun kawai. Ai na da tabarmar kunya kake a wakilai kai ka zama wuli. Mu mun san yan kishin Kano. Kana wani zare idan iska mun san rogo kuma mun san dankali. Ƙaryar banza ihun Mun kawai. gane waɗanda suke kishin Kano a cikin manya ko gangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. A cikin sanatocin nan uku babu rago ta mukar zulan Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Santaral a Kano mun daddara kuma mun san mai kishin Kano. Mu mun san yan kishin Kano. Har kaji ko lara idan ka baya nufin kishin jama'ar Kano. Ƙaryar banza ihun Ta kawai. bohol kuma babu asibiti makarantu ma sun dangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Shekara uku tun da aka yi kai me ka kawo wa yankin ka ne. Ƙaryar banza ihun kawai. Tun da zababban sanata kake bayan gwamna kai ne gane. Mu mun san yan kishin Kano. Kausiloli ma sun fi ka dan kai kana kishin samun ka ne. Ƙaryar banza ihun kawai. Da gida ma sun koka maka madubu sun ce su sun dangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Ka ce za ka gurin jama'ar ka shekaru ukun da kai mutuwa su kai. Ƙaryar banza ihun kawai. Kai sanata ne sun tura ka shekara uku zancen me kuka yi. Mu mun san yan kishin Kano. Ko sai yau ne ka tuna da su ko suna nan ko mutuwa suka yi. Ƙaryar banza ihun A kawai. yanzu kana neman ƙuri'a ka zo kana so za ku yi magana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Shekaru uku tun ba duniyar ka ana komai ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun kawai. Idan aka yi mutuwa ba ka zuwa. Daurin aure ba ka zuwa. Mu mun san yan kishin Kano. Abu da masallatai ba ka zuwa. Ko kun
wahala ba ka ganin girman ko babbana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana? Ga sanatoci na zuba ayyuka su yi ginin bohol kuma su yi aji. Ƙaryar banza ihun kawai. Su yi ginin asibiti da magani da a kyauta ga injin gwaji. Mun san yan kishin Kano. Wasu har aikin titi suke tsula ko suna na yi ba aji. Ƙaryar banza ihun kawai. Kulu muhara da shi baya haka sai ya zara ido ya ki magana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana? Maganar yar ta ɗaɗe muke kaga da biri ya tabbata. Ƙaryar banza ihun A kawai. tsuda ashe ka san takun ka yau da yan jikin bagadi ya jigi. Mun san yan kishin Kano. Sai ka da biri gandu da dan hankalin jama'a ya karkata. Ƙaryar banza ihun kawai. Yan lokal gamman zagi suke yan fansho na haska mana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana? Sa baba Buhari da baba gandu da mu a Kano ko gobe ne. Ƙaryar banza ihun kawai. Buhari yana son sai ta kasa gandu da Kano sai tun sani. Mun san yan kishin Kano. Alamai mai ta gandu da dan mun san kai ba mugu bane. Ƙaryar banza ihun Zula kawai. kullun shi sai mugun nufi ga tsoro ga san zo kana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana? Sakon Nasir Gawuna ne ka ji fitancen mai kishin Kano. Ƙaryar banza ihun Kano kawai. zakiya sun ce ka fito musu yau kai ne sanatan zakiyar Kano. Mun san yan kishin Kano. Yau dai ga Mahadi ya firgita alhakin ga na yan fanshan Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Santaral sai Nasir Gawuna baya gudun manya ko gangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana? Kano sai ganduje ba ma shakkar haka. Ƙaryar banza ihun kawai. Magadi mugun halin kai za kowa a Kano ya guje maka. Mun san yan kishin Kano. Birni ƙauye sun ce tsula shekara uku ka gudu ya haka. Ƙaryar banza ihun Jama'ar kawai. birni ƙauye zagi suke. Mun san yan kishin A Kano. kowa na cewa mugu kake. Ƙaryar banza ihun kawai. Sun san mugun hali kake. Mun san yan kishin Kano. Yau shekara uku wai sanata kake. Ƙaryar banza ihun kawai. Babu amoyi a labarin yake. Mun san yan kishin Kano. Harka ta arziki ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun kawai. Cikin daurin aure ba ka zuwa. Mun san yan kishin Kano. Ta'aziyya an mutuwa ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun kawai. Ne makarantu ma ba ka zuwa. Mun san yan kishin Kai Kano. buɗe masallaci ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun Ka zo kawai. ka ga al'umma ba ka zuwa. Mun san yan kishin Sai Kano. an ilke ka kake zare ido. Ƙaryar banza ihun kawai. Nasu da kawuna ya tar da haka. Mun san yan kishin Ya yi Kano. tar da irin wannan hali naka. Ƙaryar banza ihun kawai. Murtala zainawa zagi yake. Mun san yan kishin Kano. Zainawa ma a yatsi ne maka. Ƙaryar banza ihun kawai. FBN ya ce ya haka. Mun san yan kishin Ka Kano. tar da irin wannan hali naka. Ƙaryar banza ihun Ga kawai. Abdullahi Abbas dan gagara. Mun san yan kishin Kano. Kowa ya gidan sarki ya takura. Ƙaryar banza ihun kawai. Murtala Salama baya jira. Mun san yan kishin Kano. Sunan garo ya ce sun dandara. Ƙaryar banza ihun Nasir kawai. Algogi yana kishin Kano. Mun san yan kishin Kano. Yana layin sai gandujan Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Shugaban jam'iyya dan karaye ne. Mun san yan kishin Kano. Da tije na kishin Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Yan bata sun ce gandujan suke. Mun san yan kishin Na ji Kano. yan bata zagin zula kawai suke. Ƙaryar banza ihun kawai. Kai bar dai ma ya tsine maka. Mun san yan kishin Kano. Mandar oguma ganduje runguma. Ƙaryar banza ihun Wanda kawai. ya ce zula akwai sai rigima. Mun san yan kishin Ga Kano. al'ummukar na mako da ginin mu ne. Ƙaryar banza ihun Da kawai. shi ma na san dan layin mu ne.
ƙaryar banza ihun kawai. Ga Zainawa na layin mu. Mun san yan kishin Kano. Ake zawa Zainawa babba ne. Ƙaryar banza ihun Zainawa kawai. ya ce shi zula na danke ne. Mun san yan kishin Kano. Ga Zainawa mai kishin mu ne. Mun san yan kishin Jibril Kano. ta bar kan wasu lambu na tokana. Ƙaryar banza ihun kawai. Kaga shi ma dan layin mu ne. Mun san yan kishin Kano.